kana abba gidan gaba na gaba ya gaba gwamna abba sahun gaba ba wata kwar gaba gyara abba ya sa gaba ta abba kabiru apc mun baka gidan gaba kana ana faɗin hudu sau biyu ba wani far gaba kai ne gwamna in ma akwai wani mu ba mu san shi ba kai mai tambaya ga amsoshinka nan gaba alkhairi ne ta tabbata alkhairi ne abba dan kishi ne mun gargata dan kishi ne abba jinin mulki ne to dan haka adalci ya saba abin murna ne ya tabbata karyar mai kankan ba nufin Allah ne da abba ya zamto babbar lamba kun ga nasara ne in a gare mu kana wawa ta maba daga Allah ne nasara daga Allah Abba gida gida, ku gaggane da duhu da fitilla abba gida gida, da nasibi ne duk ta inda ya bulla abba gida gida, bayani ne na Kano duka jumla abba gida gida, kamar zane aiki kamalala abba gida gida, da hujja ne ta yana da kamala abba gida gida, difenda ne da yake tara gula abba gida gida, da sunna ne aka gane farilla abba gida gida, kullum fita gidan waɗansu da mita su mallaka lau maka huta ta kan da masu farauta wasu yanin ta zo mu mutita su ga tari mara bota rigen haya mota abu da ku zauna dukan su gudana inda mai rike gwamna ku taya mu da murna ku masu amanna ku ɗauka jin ku kona sai abba kabir yusuf gwamna abba kabir Yusuf gwamna, masu gari yin dindina abba kabir Yusuf gwamna, wanda kanawa ke murna abba kabir Yusuf gwamna, mai wuce rimi antina abba kabir Yusuf gwamna, rena kama dan aljanna abba kabir Yusuf gwamna, ni inda ka zo sai an